سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. علمنا اللهم ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما واتقى يا كريم. واغفر لنا ولوالدينا ولمن علمنا أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bayan mun gode ma Allah ubangijin talikai madaukakin sarki wanda ganin damansa ya zabe ni da kai ya ba mu kyauta na addinin musulunci muna tabbatar muna shaidawa ba wanda ya kamaci a yi masa sujjada a yi masa bauta shi Allah. Muna tabbatar muna shaidawa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, sira da aminci Allah su tabbata gare shi da shi da matansa da abokanansa da dukkan waɗanda ke ƙoƙari dare da rana su bi hanya da manzo Allah ya bi, su ma suna kwaikwayo su bi har tashin alkiyama. Allah ka sa mu cikinsu. Ya ku bayin Allah masu daraja, idan ba ku manta ba, yau watan Rajab tana da kwanaki 29 1445. Yau muna 29th Rajab. 29th Rajab zai yi gobe cika ko a cika shi, shi mu shiga Sha'ban bayan shi Ramadan. Shi yasa da mu da watan Ramadan yau mu ce sauran kaman kwanaki 30 kawai mu shiga cikin azumi ga masu yawancin rai. Allah ka sa mu ciki. Yau 29th Rajab na tarihin hijiriya kalandar musulunci 1445 years da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar Makka ya kai Madina, wanda ke daidai da kwanaki 10 na wata ta biyu a kalandar Nasara 2024, 10th February 2024, a cikin masallacin Imamu Malik wanda ke tsakanin Mamobi da Nima daga Accra kuma Ghana. Yau shi ne ranar ta Asabar da muke zama muna karatu tsakanin Maghrib zuwa Isha. Iya gudu-gudu abin da Allah ya fahimtar da mu saboda mu kare kanmu. Zauna kullum cikin TV ke kana kwana kullum. Saboda mu kare kanmu game da hanya ta shetan, mu samu dacewar tashin alkiyama. Shetan na iya ƙoƙarin shi ya jawo isu cikinmu, ubangijin Allah kuma na shiryar da wa'isu kuma ta hanyar Qur'ani da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun so mu doki yau mu amsa da tambayoyinmu na ƙarshe. In Allah ya kai mu sabon sati, shi mu shiga cikin harakan da ke gabanmu na watan azumi da ababen da ya kamaci mu yi mu tarbi Ramadan, ubangijinmu Allah ya sa a yi da mu. Mako da ya wuce mun yi alkawari za mu amsa tambaya dangane game da tambayan da ya zo mana cewa
wani ya aure yaran mata biyu uban su guda har wa yau ni ban yadda ba ina ganin ya kamace a yi bincike domin she ina duba yanda za a yi mu samu alaka da wannan fira amma ba mu yi haka ba domin ni na zato kila zai zama guda dan riko ni amma duk da wannan bai bata mu yi bayani ba dama shi an soko da alqur'ani ne saboda karantar da mutane su samu shiriya mana su samu ganewa ina fata abinda kuke dauka wurin mu yau da kullun karatu ne wanda kuma za ku fahimtar da wani wuri inda magana ya taso za mu duba muharramat minan nisa tambaya biyu zan amsa ko uku shin ba ku shigo muharramat minan nisa za mu duba ma tattakin na Allah ya haramta aurensu ga namiji wanda ke so ya bibiyan mu cikin karatu me shi ya koma cikin suratul nisa aya 23 suratul nisa aya 23 Quran chapter 4 verse 23 wurin zamu yi karatu mu duba wani matattaki ubangijinmu Allah ya aje su haramun ni namiji ya aure su ina fata kamin kare karatun kun kama ina fata kun kama wani matattaki ne Allah ya aje wannan matan nan haramun ni kai namiji ka aure su abinda za mu kirganga Ubangijinmu Allah ya aje mana karshe aya yace wa uhilla lakum ma wara'a dhalik Ubangijinmu Allah ya aje mana yace banda wanda zamu kirganga kaka tambaye wani malami abinda bai zo cikin ayan nan ba duka halali ne muna da muharramat minan nasab ko muharramat bin nasab wa muharramat bis sabab shey muna da tahriman abadiyan ko muabbada shey muna da tahriman muakkata muna da matattakin da Allah ya aje haramun ni namiji ya aure su cikin qur'ani akwai wanda Allah ya aje haramun ni ka aure su saboda kun gama jini akwai wani ba jini aka gama ba saboda wani hanzari wani reason wani sababi ya sa baka ka aure yariyar ba akwai wanda baka ka aure ta ba aure tsakanin ku har ran tashin alkiyama akwai wanda ba aure tsakanin ku zuwa wani lokaci akwai wanda ba aure tsakanin ku saboda wani wannan abin ya fita wurin kai ka aure ta baka auren ta saboda wannan abin ya fita wurin to lokacin kai ka aure ta ubangijinmu Allah madaukakin sarki yana gaya mana cikin alqur'ani kamar yadda muka karanta suratul nisa aya 23 Ubangijinmu Allah ya ce game da matattakin da ba za ka iya ka aure su ba ko aure tsakanin ku haramun ne Ubangijinmu Allah ya ce hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa أماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت
وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما صدق الله العظيم وبنجي من الله يا سما مكان يتي حرمت عليكم أمهاتكم وين باكي كأورسو با أورس كان كيد ماشي عرك يوما با أوري إن الله يه مكان كوجير ما الله كسالوت الله نسا Allah ya san akwai cikin mutane waɗansu kamar dabbobi waɗansu mutane Allah da kanshi yace cikin mutane ne shi ya halice nan yace waɗansu cikin su ulaika kal an'am cikin mutane ne na kawo duniyar nan waɗansu na behave kamar dabbobi waɗansu iyayen su Allah yace kal an'am wala su mutane na yin kamar dabbobi balhum amal wani ma dabba ya fi shi Allah ya ce haka so da yawa baka samu shi cikin musulmi she dai ka ga arne kana samu arne yayi kwanaran man shi muna ganin duka ana kawo cikin news arne yayi kwanaran man shi Allah ya san mutum ya yi wannan shine ubangijin mu Allah ya ce hurrimat alaykum ummahatukum Allah ya ce haramun ne ni Allah hurrimat alaykum na haramta muku ni Allah na haramta muku haramun ni kaku kusa da wuri na haramta muku mi hurrimat alaykum ummahatukum na haramta muku umanninku Allah ka haramta mu da su kamu ci abinci kamu yi musu atu kamu gaida su kamu kiss annunsu kamu kiss goshinsu ko kafansu duka ba haramun ban hurrimat alaykum ummahatukum na haramta mutun ya aure man shi aure mutum bai kwanta da umman shi da ta haife shi kwanciyan shahawa haramun ne in ka doko laribanci ko translation english hurrimat alaykum ummahatukum manninku haramun ne gare ku laribancin nan nawa ke da manninku haramun ne gare ku ta aure baka auren man in an ce manni jama'a ku ji qur'ani ina so ku yi hankuri ku ji shi guda guda ummahatukum mutum dukan man shi nawa ne shalle ce ummahatukum manninku iyayenku haramun ni ku aure su abin da yasa Allah ya ce iyayenku bi ma'ana ummanka da kanuwan ummanka ummanka da ta haife ka da kannin ta mata da sistersin ta mata manninka ne ko dai ba haka bane ummana babba ummana karama ko ba haka ke faɗi ba jama'a kun yadda kaman waɗansu cikin masallacin ga suna da mannin da ba su haila baka fahimta ba baka fahimta akwai wanda ke da mman ina da mman shi bata haila mana yana da kanuwan mman shi na bata haila baban shi yayi aure ya haife yariya karama
shi yaran shi ma sun girme Kano, sun girme yariyan ne yake kallon umman shi, umman shi sosai kenan. Da yariyan nan da umman shi uba guda ko umma guda, baba guda ko baba guda ko umma guda, duka in babanka yayi aure she babanka ya aifu yariya, yariya menene? Kakanka kenan. In kakanka ke kore kanuwan ummanka, kakanka kenan, kanuwan ummanka, kanuwan ummanka karama ummanka ne, ka girma mata, ka bata girman ummanka, no ka kai mata watun banza, sine ummanka da zai zo kanka, ita kuma nata ya zo kanka in kai kuskure. Shi yasa ba ka auren ummanka, ba ka auren kannin ummanka, ba ka auren sisters ummanka, dukan manninka ne. Ummanka wanda ta haife ka da kanninta, ummanka babban, ummanka karama, ba ka aure, ba aure tsakanin ku har kiyama, ba aure. Bayan wannan Allah ya ce wa banatukum, ba ka auren yaran da ke ka haifa, ba ka auren yaran da ke ka haife su, yaran matanka. Wani ya ce mala ai wannan tafsiri ne ko Allah bai fade ba mu yi, ana yi, ana yi. Ka samu an kawo mutum cikin TV wai ya kwana da biyan shi, na fadi kaman so dai wani dai ban san ku ba, amma wannan labari da muke jin cikin Peace FM TV 3 so dai wa kan arnan ban ganna musulmi ba tukuna, ban ce ba wani ba, domin komin lalacin musulmi yana da stop. Ku lura da wannan mana, komin lalacin musulmi yana ka samu wani abu kadan yana cikin anna da sauki. Mutum bai auren mashin da ta haife shi, sayilin na kuma mutum bai auren yaran shi, mutum bai auren yaran shi, wa banatukum, ba ka auren ƴaƴanka da ke ka haife su, ba ka auren su, haramun ne ka aure su, ma'anar wa banatukum kenan. Sannan yaran da ke maka haifan nan, ba ka auren yaran nan da su ma abin da suka haife jikokinka. In ka haife diyar mace, ba ka aure yariya, in ita kuma ta haifu wannan kuma jikan ka kenan, in ita kuma ta haifu jikan jika su, abin da ke ka haifa suka haifa, ba aure tsakanin ku don jininka na wani. Sannan wa akhawatukum, ba ka auren sistanka, ba ka auren yayanka mace ko kanwanka mace. In an ce kanwanka, muna batun shakika shine babanku, babanku da ummanku, babanku daya, ubanku daya, uwanku daya, ubanku daya, iyayenku daban-daban, uwanku daya, babaninku daban-daban, duka ana samu. Ummanka ta yi aure ta haife ka, sai ta yi ta aure wani wurin ta haife kanwanka, kaga ummanku da babanku ne, babanka yayi aure ina da mata biyu, yasa ko ta wani anya, baba guda umma guda, wannan da karfi, baba guda umma daban-daban, umma guda, duka sisters ɗinka ne. Wa akhawatukum, sannan baka aura uku kenan ko, baka auren sisters ɗinka, yayaninka mata ko sun girme ku, kuka girme su, ba aure tsakanin ku. Sannan wa ammatukum, baka aura wa ammatukum, baka auren yayanin babanka, baka auren yayanin babanka mata ko yawayen babanka mata, baka auren su, ba aure, ba aure tsakanin ku har kiyama. Muna ce musu baba ni, baba ni ko baba ni ya, kana so awe wanda ke wani rika yin nan, baka auren baba ni yanka, bi mana yaruwan babanka mace, ba aure tsakanin ku, wa ana so a yi auren gida, wanga ita babanka ce ko da mace ce, ba aure tsakanin ku, baba ni yanka ke.
ko ta girme ubanka ko ubanka ya girme ta almuhim dai ita da babanka sun gama baba guda umma guda ko baba guda umma daban-daban ko ina riga na ce yau ina riga na kira wannan ku sa cikin ukun duka ida uba guda uwa guda uba guda iyaye daban-daban iyaye ku sa duka ciki uwa guda ku sa duka ciki ya shiga an fahimta baka aure baba niyanka shine yanwayen babanka mata ba aure tsakanin ku har kiyama wa ammatukum kina sannan Allah yace wa khalatukum baka auren yanwayen ummanka kuma baka auren yanwayen ummanka wanda su malumma sun sa tafsirin ga suka doko urrimat alaykum ummahatukum baka auren manninka suka sa shi ta sama wa ina ala shi ne baka auren ummanka da wanda ya aife ummanka da wanda ya aife ummanka da wanda ya aife ummanka manninka kenan dazu na doki wannan sa cikin tafsirin ba haka bane hurrimat alaykum ummahatukum shine baka auren manninka mana wanda ta aife ka baka auren ta wanda ta aife ita kuma baka auren ta wanda ta aife ita kuma kakanninka kenan su ne manninka ummanka ummanka ne wanda ta aife ta mace kuma ummanka ne wanda ta aife ita kuma ummanka ne ma'anar tafsirin ummahatukum kenan amma ka zo wuri yawaye ummanka kaman kanuwan manka wanda na soma da shi na kuskuren kanuwan manka nan yawaye ummanka su ne wa qalatukum sisters ummanka sisters uwanka yawaye uwanka mata baka auren su ina fata gani yawaye uwarka mata baka auren su sa'ilin nan ubangijinmu Allah yace wa banatul akh baka auren yaran matan brodanka yaran matan yayanka baka auren su eh ba mun ce baka auren sisters ka ba kai yawayenka mata kanuwanka baka aurenta sister ka baka mi baka aurenta to yayenka namiji ya aife yara yaran mata yaran da sun kira kami mu muna ce rafani nan ga yaran sun kira kai rafani domin yaran yayenka maza kenan idan kai ma baban su ne ko sai sa yayenka namiji ko kaninka namiji yaran matan da shi ya haifan nan kai baka auren su kana sai matsayin baban su kenan wa banatul akh baka auren yaran matan yayanka namiji wa banatul ukh baka auren yaran matan yayaninka mata baka auren yaran matan sistersinka sistersinka ta haifi yaran mata kanuwanka ta haifi yaran mata kai baka auren ya baka auren sistersinka baka auren yaran matan ta domin yaran matan nan kai uban su ne kuna ga yanda Allah ke cire mu cikin kazanta sai ubangijinmu Allah ya ce wa ummahatukum allati ardanakum an kare muna wanda ba mu ya mu aure su saboda mun gama jini baka urrimat alaykum ummahatukum haramun nika aure manninka manka da wanda ta aife manka da wanda ta aife ita kuma baka auren kakanka kenan wa banatukum baka auren yaran da kika aifa mata wa akhawatukum baka auren sisters ka mata wa ammatukum baka auren yawayen baban ka mata wa khalatukum baka auren yawayen umman ka mata
وبنات الأخ باك أولي يا رمات يا ينكا نمجي وبنات الأخت باك أولي يا رمات سيستنكا كما منكاري وانا وانا كما با أولي سكانينكو با سبدا كومي با سبدا كونغم جيني توريشا مما شيء اللي تي وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم حرام نيكا أوري من كان نتريني كدا مما من كان نتشاير دكاي مما الله ياكل أتا من كتوري شاير وا هو ينكو نشاير وا هو ينكو تشاير وا بمعنى كي لمن كتا أيفيكا كي لمن كتا أيفيكا تارسو سي أكا دوكيكا أكا با واني قوتا شي الله يسا أكا كربير ومن منتا تتوبا كا هاري كزما متو أما إذن أيفيكا با أما تاباكا مما مما كشان ننجيني مامان da kashe annan jini kun gama jini kai da matan matan ta zama mamanka baka aurenta haka baka auren yaranta kuma yaranta duka sun zama kanninka yahrumu min ar-rida'ati ma yahrumu min an-nasab abinda duba da ma akwai mishi simple wanda muka ce baka auren sunan duka baka auren sistanka baka auren yawayen yaran sister so kun ga majini to inde mata wani mata daban ta shayar da kai cikin wani family matan ta zama umman ka wurin shayarwa abinda umman ka ta haifi baka ka auren nan ita matan kuma ta haifi baka ka aure shi yasa akiya yana faruwa cikin zango kaga wata ta fita ka samu wata ta fita taje yaro ko yari yana kuka sai ya samu wani abani ya dauki yariyan ko yaro yana bashi yana bata mamma wani mamma ko wani baban da ya sheda wannan ni na sheda kaman matan ga ta taba dokanka yaran ta kanka ta bata mamma kaman so guda ko so biyu ka taba zama wurinta ka sha mamma yaranta ganga kenan sheda kai girma matan na da diyamace she ka daka aure yariya manyan da ke unguwan wanda suka sani suka boye Allah ya tambaye su domin dai su bari ya aure kanuwan shi wurin mamma ya kamata wani ya fito she sa ba haramun bane in za yi dama aure sai da bincike ya kamata in za yi aure ayi bincike amma yau aure ya ba bincike meleri yariya ta kosa gidan nan ita da kanta bata so ayi bincike a dai dai wuce domin aurayen da muke samu problem duka a haje hadisi guda ta dai zama problem wanda annabi ya ce idza ja'akum man tarzauna dinahu mutum yazo neman diyanku aure ku check addini shi in addini shi yayi kyau ka ku bashi wa khulquhu a check character shi halin shi attitude shi in character yayi kyau ya gama da addini annabi ya ce fazawwijuhu ku yi sauri ku bashi yariya wannan da wake ana magana ni da wayanda ke da yariyan nan idza ja'akum nan zo muku therefore in za ne me diyan ku yafi a zo muku nan nayi wazi nace wanda duka ke da kala wanda ke da farka wanda ke da yariyan ne yake son ta suna bin juna so many years suna son juna so many years amma mu iyayen yariyan mu ba mu san shi koyi na ba ke wani daban ya fito ya kawo geso mu karbi mu daura mu ba su ba mu yi laifi ba amma dai an zo an nemi yariyan wurinmu she muka yadda muka ba muka karbi gesuwan muka yi alkawarin ta kare su ko aiki she wani mai kudi ya fito she muka kwace muka ba muna da laifi kai ma annabi ya sine ma
idan kana sadda kaya sai wani yazo ya sai kuna sadda kaya guda kuna sadda ruwa sai wani yazo ya sai na dan wanka suna ciniki suna price rage mini na baka 10 cedi ayi shi 12 cedi kai ma kana sayar da same kaya irin shi no sai kina mashi ma mai sai ido da tafta wurin tazo sai ka rage mata kan 10 cedi annabi ya sine maka ka sayar kan sayarwar dan wanka amma yayi kasuwa bai yi ba sai zo wurin ka sai ka rage wannan fadi annabi ya sine ma wanda ya neme wanda ya neme yariyan wani yariyanin da aka yi alkawarin aure da ita za a aure ta amma wani abu ya rata ya aure an zo an nemi iyaye sun yadda bayan iyaye sun yadda ana gidan su yariyan ko kuwa a in ma ana gidan su yariyan ko kuwa ana gidan kare aikin yariyan ko kuwa ana gidan wani amma iyaye sun karbi kuma sun yadda da aure amma ba yi auren ba kai ma ka sani kamar yariyan yana da samari ba gel ba ko waye karbi gel shi ba laifi domin shi barawo ne inji annabi yace idza ja'akum ku da kuka haife ku waliyan yariyan nan idza ja'akum in yazo in samari in yazo muku ku duba addini shi da hali shi to yazo muku sakani shi da yariyan nan ne sai sai mata iPhone da papaya da sakani shi ne da ranar suka kuya kudu ku ba wani in wani ya fito sai ku dogo ka bashi baku cuce shi ba baku san shi ko ina ba wanga duka addini na so ya kiyaye mu ciki na shi yasa in za yi aure ayi bincike yau bincike ba yin sheku diko annabi ce da kuma tarona dinau in yazo ku yazo da addini addini kada ha annabi muhammad sana ce kullun nawali sai ta kai ce buga ni kamar da nayi rayuwa da shin ganshi kawai Allah domin ba ganganin shi ba idza ja'akum man tardawna dinahu wa kulka wanda yazo ku yi da addini shi da hali shi biwin da ku yi ni ku bashi ga addini ba hali ka ku bashi yau da ka je neman mata no wa malam me wazin nan malamin nan kun san karakter shi ku tambaya ba ni ba ina da karakter ku bata mini market ka samu malamin bai da hali wurin mata malami da wanda duka matan kuma bai malami zai cuce na mace inna lillahi wa inna ilaihi rajiun wannan Allah goma wani samari indiyan ku ya aure wani samari yana cuce yariyan na ko sauki domin an samu malami ya zo mai wazi ce bari annabi ya ce wala tadribul wajh kaga buga fuskan matanka wala tukabbah kaga zage ta mummuna wala tahjuru illa fil bait Allah ya ce kan sha masamari wazi ce bari to shi malami ne ya tuce ta buga ta nan zo an zama kuma ya fara kawo ayoyi inji wai malama ko da bai da gaskiya samu aya eh malami in case yazo ko bai da gaskiya shi ya samu aya da hadisi da support shi sa cin haramun wani laifin shi kadan cin haramun malami laifin shi da yawa domin wanda zai ce haramu ko yayi zina ko yayi ƙarya ko yayi sata ko yayi gulma yana yin ne bai san abin da Allah da Annabi suka faɗi ba kila cikin satan shi da gulman shi da ƙaryar shi an karanta mai aya shi bari amma wanda yana cin da aya har mai yana da aya da zai support jama'a kiyaye a duba addini a duba mi hali saboda biyun nan ke tafiyar da mace ina min kamar da muke alkawari da ku lokacin kira sallah na wucewa amma lokacin sallah bai wucewa na lishana da sau sai samu kira aya mun an kira sallah an kare sai mu kirga sauran ayoyin da ke gaban mu
sai mu baku anya ku shiga cikin tambayan ku mu bangiji mu Allah ka fahimtar da mu ba mu kare ayan ba mun kira 7 sauran 7 Aba shi lighting ga shi da kansa ke rage kansa okay next time so. مجي الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله الكريم وبعد بايا مغوري وألا مكيبا النبي محمد صلى الله عليه وسلم جماعة منا كراتو هارو يو ما تتكين دا بام يمو أوريسو هرنتاشن القيامة حرمت عليكم أمهاتكم باكو يكو أوري إيا ينكو بمعنى أوانكا
da wanda ta haifi uwanka kakanka kenan mace da wanda ta haifi ita kuma wa banatukum baka auren yaran matan da ke ka haifa da wanda suma suka haifa jikokinka kenan wa akhawatukum baka auren yayanninka mata sisters ka kenan ko ka girme su ko sun girme ka wa ammatukum baka auren yanwayen babanka mata babaniyanka wa khalatukum baka auren yanwayen iyayenka mata kanuwan ummanka ummanka ce wa banatukum baka wa banatul akh baka auren yaran matan yayanka namiji wa banatul ukht baka auren yaran matan sistersinka yanwayenka mata wa ummahatukum allati arda'nakum baka auren iyayenka wanda suka shayar da kai nono mana suka baka mamma yarantakanka annan ga wa ummahatukum allati arda'nakum da iyayenku wanda suka shayar da ku wai wata taji kaman mijinta zai aure wata yariya wo shine tai plan ta bar aka ja ruwan mammanta akai ya akai ne aka ja aka samu aka ba yariyan tun ba daura aure ba sai take girma mijinta kama ba kai ka aure ta menene wai ta sha ruwan mamma na nace inna lillahi wa inna ilaihi kaman namiji kuma wanda shi da matan shi ke tarin sunna sai ruwan mammanta ya shiga bakin shi ya ajiye wanga duka ba shi cikin tafsirin ba batun shayarwan nan shayarwa na yarantaka wanda yayi girma aka shayar da shi ba da wannan ke nufi ba shayarwan nan lokacin da yaron ke shan mamman nan ba abin da zai ci shayarwan mamma cikin yake samun abincin shi da komin shi da jinin shi duka lokacin da kami ya samu 2 years kenan yarantaka kenan wannan ke nufi za baka ka aure umman da ta shayar da kai mamma ba ruwan mamma baka ka aure ta ta zama uwanka kenan wurin shayarwa wa khawatukum min ar-rida'a da yawayen ku da uwa sha mamma guda wanda aka ba ku nono guda an shayar da ku guda bimana da kai da yariyan nan kun shayarwan mamma guda kamar da nayi bayani in dai wannan ya tabbata cikin gidan manyan da suka san su taka aure wallahi ba aure babba ya fito yayi magana yariyan ga da yaro da sun sha ruwan mamma guda ba su sani ba a kiya aure mala aure an tun daura daga turai suka zo Ghana a ba ta aure yaran da ke cikin halali ne domin an yi aure an ta ma aure a sai ba aure ba shi a raba tsakanin su bele zamani da muke cikin ga kowa bai san family ba a je mutum ya je aure kanuwan shi Allah kiya an yi da yawa sun yi aure sun zo gida a sai yayi da kani jama'a sayyidin nan kuma cikin aurayen na Allah ya haramta wa ummahatu nisaikum an kare na jini an kare na shayarwa wa da zo wurin sarkunni wa ummahatu nisaikum baka auren ma baka auren uwar matanka sarkuwanka ko mam matanka sarkuwanka kenan ko baka aurenta baka auren sarkuwanka da an daura aure gaba daya ko ka taba yariyan ko baka taba yariyan ba ranan da aka daura maka aure da wata yariya ana daura auren kana turai yariyan na Ghana yariyan na turai kai ke Ghana sai aka daura muku aure baka samu takaddu ka zo Ghana ba yariyan bataya ta zama aure ba ko ta rasu ko kun rabu baka ke baka ganta balle ku yi kwana ba ku yi kwanciya ba da ka zo ka ga yariya ashe umman ta young girl ne kana son ka aure umman nan auren haramun ne domin ranan da aka daure muku auren nan daure wannan dai ya bar umman yariyan ta zama haramu kanka har kiyama ko ka taba yariyo ko baka taba yariyan ba baka aure umman ta domin yariyan ta tabarka sunan mata ka an taba kiranta matanka
ko 1 minute ne ba aure sakani baka auren sarkowanka warabaibukum allati fi hujurikum min nisaikum sannan baka auren yaran baka auren diyan matanka baka auren diyan matanka fi hujurikum wanda karene ta gidanka amma renon ba dole bane karene ta gidanka amma lon na aka aje ni baka auren diyan matanka allati dakhaltum bihin matankan da ka shige ta kai kwanar ita baka ka aure diyanta fa in lam takunu dakhaltum bihin amma matankan da ka auren nan baka taba taba tukunan she ka gan diyanta inde baka taba umman nan ba ka ayya ka aure diyanka rabu da umman in ka in iyaye kenan kamar kwatanci ka samu yariya kuna fira aure kuka shirya aure ka san bazawarin ka sani kun shirya aure komai yayi fine an daura aure an kawo maka amarya ko ana shirye shiryen daura aure an kawo maka amarya ko kun je gesuwa she ku gan wata yariya ta kama da ita matanka ga kamanni amma ga yawan gani wace wace ce wajiya na budurwa ke she wurin hankalin ke saki eh bari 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 mu yi shi clear ifi wannan an kawo amarya aka rake ta cikin yan rakiyar ne kaga wata kuma ah wake ga wai diyana kama kira da diyaka hankalin ka duka koma kan yariyar nan iyayu a musulunce amma inde ka sai kana so yariyar amma kaga taba ta cikin dare in ka rabu da amman nan baka taba ta ba kai ka aure diyanta ya kai fushi da kurani adi bace kurani na kawo na kurani ke na ka kina warabaibukum allati fi hujurikum min nisaikum da yaran matan ma diyan matanka wanda ke dakinka allati dakhaltum bihin matankan na kai kwana da ita diyanta haramun ne kanka har kiyoma inde ka taba ta ko guda diyanta ko matan ta mutu baka auren diyanta diyanta haramun ne har kiyoma ka aure ta kuyi kwanciya bai ji mabatar rasu tana da diyar budurwa baka ka aure yariya har kiyama don ka taba manna فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم أما ما تكن بك تبا من نمبا بكوي سيكس با طبعا ليه فيك أوريدي أنت إن أن يدامك كينا مولي شريع مكي فدي أما كدوبا إن دم من تني دكا أوريت أم من تنمي حرام كو كاتبا تا كو بكتبا أم من تنمي أما تاو tazo aure gidanka tana da biyar waje ko diyan aure ni ko diyan shege ni almi tana diya yanzu ka gan kamar tana da diya in baka taba ta ba kai ka aure diyanta ka saki ita ko kuwa kwace lefenta na ba diyanta eh simple ga Hausa simple ayi mata swapi musulunci wallahi musulunci ayi da ayi swapi wurin nan no ai swapping gaba da lalefin da komi da sara'a ta yi swapping Qur'ani ke magana ka ku yi fushi amma yayi wuya ne yayi wuya don manna ta sinima yariyar wa halailu abna'akum amma sai Allah yace fi hujurikum wanda suka zama kaman Allah na kaman Allah ya doki diyan matan da ka aura ya suka kiran su ya da yaron ta kira ka step father ko eh step daughter ka kenan yariyan nan kare nan ga Allah na confirm muna kama wa fi hujurikum yaran matanka wanda suka rayu cikin dakinka karkashin rufunka therefore nan ga Allah ya tabbatar mana ba laifi cikin musulunci ka aure mace bazawara tana da yara
ka duba ita da yaran ta cikin dakin ka zama baban su Allah ya kofe mu nan zama kowace mace da ke da yara da taifu yaran ba su yi girma su duba kansu ba ku sai kika samu samari na son ki first thing kami ku yi batun soyayya ga yamishin na da yara kuma na da yara nake duba bazawara kada ki yadda ki da wani kuje agreement in soyayya inde kina da yaran da kake reno kake batun ina son ko ban so first law ajeme ni da kake so na ina da yara kananan da nake duba da aka bar mi marayuna in ya so ki ya so yaran ce ku yi mi ce ku yi aure in kin je aure bai sani ba in kin je aure ba ku yi wannan alƙawari ba kin dame yaran nan kuma wanda duka ya aure bazawaran da ke da yara yaji tsoron Allah ya tausaya ma yaran wanda suna auren bazawarai suna jin aushin yaran su bai son ya ga yaran jama'a ku yi hankuri da musulunci wa raba'ibukum da yaran matanka allati fi hujurikum wanda suke cikin dakin ku Allah ya yarda da wannan wanda duka ya aure yariya sai bazawaran nan na da yara balle kuma yaran nan kanana na cikin sun zama marayu baban su ya rasu ya bari in ba rabuwa bane in rasu wani sun zama marayu in ka aure man nan ka tausaya ma man da yara ka samu aljanna domin kana kana zama da man nan zama aure kana zama da man nan zama aure kuma kana duban marayunta kuma ka kubar jin aushin yara wani bai son ya ga yaran sam jama'a mu ji tsoron Allah dama addini ya je wanda duka bai imani da Allah ba ara'aita alladhi yukazzibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim kana neman wanda bai yadda kaman kiyama gaskiya bane ka duba wanda ke walakatar da maraya bai so ya ga maraya shi yasa kai ka aure mace kai kai ka aure ta ma saboda yaranta eh ba ita bo kana son ka aure ta ne saboda ka taimaka ma yaranta kana son haka ne kuma ba haramun bane ba haramun bane samari bai taba aure ba face aure shi gaba dai ba zaura ba haramun bane ba haramun bane kuna ga gani domin so dai mutane ba su yarda gomma gomma mutun ya aure ba zaura don batun bazawara muke yi gomma mutun ya aure bazawara eh ya aure bazawara bature sofuwa ma kutu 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 kamin duka na jin daji saran kakan shi amma zai aure bazawara cikin garin shi sha ce bai taba aure ba ja aure bazawara annabi bai taba aure ba ya aure bazawara first wife kuma nana Khadija eh alaiha salam bai taba aure ba sai aure ummu hala Khadija ta yi aure ta aifu guda mitin tera su yadda take da kyau yadda take da masayi garin nan duka ita ne second bilonia ta fi kowa kudi ita ne na biyu cikin wani tafsir sira kuma kun san mace ta samu wannan high standard wanda zai approach ta na soro ku duba da kyau irin mace ta yi masters mace ta yi school ta yi masters ta yi PhD ta zama doctor degree ta samu doctor degree ta wallahi maza na tsoronta kun lura da wannan shi yasa babanninmu ba su yarda haka da ta kare university ana son ta yaure san ta continue education domin ta samu wannan stage ana tsoronta kai ji English aka mai kudi kuma ana tsoro kowa na tsoro Khadija yan kwadai kuma na zuwa nana Khadija ta kiyaye Allah tunda mijin tera su bata son kowa shida nana Khadija ta kwantar da hankalinta ta zabi makanta miji annabi Muhammad kuma ta aike rafanainta kamar da mu muke aikan rafanai mu aje wurin matan mu ita ta aike rafanainta aje wurin rafanai annabi an ce annabi fine man sheku yi fushi
kai na taba binka wallahi ita ta aike rafanin ta wurin rafanin shi aje a musu magana a bashi hankuri iya yadda ita miloniya ta aure shi kuma lokacin nan annabi na aiki karkashin ta tana biyan shi she love kamata annabi first auren shi bai taba aure ba kuma young guy ya aure bazawara amma shekarun da suke fadi tana da 45 years career annabi na wannan ba gaskiya bane ba gaskiya bane ina fatan gani sai sa baka taba aure ba ka aure bazawara daidai ne iyayi ma don bazawara yana da experience bazawara ta shiga aure ba ta wawance don ta taba aure irin mistakes na mijinta yayi mata da wawance duka ta gama duka ta duba na rasa da Allah ka ci abinci har ka ce dami bazawara na rike da ke kaman miji kuma kaman diya aka suke rike da miji eh bazawara inda su rike na miji kaman ba kaman kai mijinta ne kuma kai ma diyanta ne wallahi kai wasa ta yi maka wanka bazawara abinci kuma alhamdulillah domin ta gama experience meeting ta kawo wurinka wanda ta buga wild card ba kaman da ta buga wild card ba a gida shi yasa auren bazawara ba haramu ba ina fata an gane shi na gaya muku nan muna gan kannin mu na kawo turawa gane sofofi ba fushi sannan akwai abin da nake so in tambaye yaran mata na ban zan kun lura ba me yasa so dai wanda ya musu kishi ma wanda ya kai yayi kishin kenan sai suna confusion amma ngai musu kishi yan turawa ba su confusion me yasa kamar mijinta zai aure Bature daga can ba su fada amma mijinta zai aure nan sai su yi fada me yasa to Allah kiya mu da talauci sai sa jama'a ayan bazawarai ke ga bazawarai mun da ke gida suke zube ubangiji mu Allah kai musu aure jama'a ko yaji tausayin bazawarai abin da sa muke wanga wazi muka dade kai muka ba su lokaci da yawa saboda mu da muke zama da matan mu yanzu haka ba mu san ya da mu kare an yi aure na da daji ga kowane family shi ana move da ya da kare baka sani ba ya yi ka bar duniya matanka da yaranka sun sauran sakiya in an samu bawan Allah tausaya musu sawayen da ke da matar su kara su yi kokari su kara bazawarai kuma su tausaya ma yara na'am amma auren budurwa ba laifi don wani ya aure bazawara sai annabi ya tambaye shi kai aure don annabi ya gan lalle halali ne annabi ya gan lalle annun shi annabi ta ba an yi aure ne wai annabi sai ina da rai baka gaya mini ba ina nan baka annabi wallahi sai mun yi shi simple ne ka gani sai sa ya min nauyin mun dai yi shi dai simple haka gani annabi ya ce budurwa ko bazawara sai ya ce wai bazawara manzo Allah ya ce kama da ka aure budurwa fatula'ibuka wa tula'iba da ce ta yi wasa da kai kai wasa da ita akwai wani secret wuri amma shi na an zari shi ne in mai shi ta rasu ta bar mishi yara cikin kannin shi akwai kananan da ke bukata a duba yaro sai ya kawo mata da in mai ba su shi annabi ya sa albarka cikin aure ina fata an gane ha shi yasa wanda ke ce bai auren bazawara mun ce annabi yayi annabi ya fika bayan ta kuma da annabi yayi auren bazawara saboda experience rika namiji ta yi ta rika annabi har annabi bai ya kara mata ba Khadija ita kadai ta zama da annabi amma da ta rasu she annabi ya aure wanda Allah ya ba shi kadai yayi nine kuma kanana na ciki amma ba su ya sun kwaban shi ba ya kara amma bazawaran ta ya tarika shi bai kara ba shi yasa ba laifin matan ka tarika ka da kyau ka compensate ta ba laifi amma ka kara kuma ba laifi jama'a wa halailu abana'akum haramun ni ku aure yaran haramun ni ku aure matan yaran ku kun sauran su babani young guys ne baban ka young guy
diyan shi ya aure sai diyan shi ya rasu yariyan nan shi yana so ya aure yariyan yanda idan baba ranan da babanka yayi aure ana daura aure cikin masallacin nan yariyan da babanka ta auren nan yariyan nan haramun nikan kai yaro na har kiyoma babanka ya aure yariyan nan bai gan yariyan ba bai taba yariyan ba sai babanka ya rasu daga turai yariyan na gida kuna son batun yariya sai kai kana son ka aure yariya haramun nika aure yariya domin yariya ta tabarika sunan matan babanka daura auren kawai ya bada zama haramu haka kai ma wa halailu abanaakum yara matan da diyanka ya aure kai ma baka ka aure yariya na rimi har kiyama ko rasuwa ko rabuwa wa an tajma'u bayna al-ukhtayn ba daidai bane mutum ya gama yaya da kani nan gani tambayan mu ka aure mace da sistanta ka aure mace da yarwanta uwa guda uba guda ko uba guda uwa daban-daban ko uwa guda uba ubanni daban-daban ba daidai bane ka hada yariya da sistanta ka aura ba daidai bane illa ma kad salaf fa sai wanda kuka yi ya wuce ba ku sani ba wannan inna allaha kana ghafuran wanda kuka yi ya wuce nan Allah mai yafe wani kun san me yasa Allah ke yafewa saboda rahimu ina yafe ba saboda ina tsoron wani ba ina yafe saboda cikin sunan nake shi rahim shi mai tausayi kuma tausayi ke kawo yafewa ina fatan gani amma jama'an ina son koma bayan na jump kan wani abu we wa halailu abanaikum alladhina min aslabikum nan gana tuma da yaran da matan diyanka diyankan na tafto cikin kugunka diyanka wanda ka haife shi da jininka wannan matan shi menene haramun nike ka aure matan therefore kaya ka aure diyan kaya ka aure matan diyan riko ke anan kamar ka adopt yaro ba kai ka haife shi ba kamar auren Zainab auren Zaidu da Zainab wanda annabi ya aura Zaid annabi ya rene shi har yazo ya kai ana kiran shi Zaid ibn Muhammad Zaidu diyan Muhammad shi Allah ya soko da aya ya condemn wannan ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum annabi ba baban ko bane cikin ku walakin rasulullah manzo Allah ne kawai wa khataman nabiyyin kuma shine karshe saboda me saboda batun aure kuma wannan auren nan da shi yake kawo complete annabi na gane ji tsoro Allah karika ta amma auren nan simple ne abin da yasa auren Zaidu da Zainab cikin suratul ahzab ya bata falamma qada zaidun minhunna wa tara zawajnaka ha lokacin da Zaidu ya sake matan shi idan ta ya kare she mu muka daure auren ka daga sama wurin malaiku muka kawo kasa ya sami shi in matan na kishi abinda take wini su da shi kenan Aisha tace ni ne karama cikin ku ko bazawarai ne ana kona kusan kishi ko wakoki da menene da ake yi ana wul gama juna in yake kan Zainab she ta murna tace kuna rigima mana to rigima kuke wani rigima kuke da annabi wani rigima kuke yi ban neme shi ba bai neme ni ba Allah ya dore aure soko da shi kasa aure mu ba masallacin naka zama ka daura aure mu suratul ahzab falamma qada zaid min hunna watra zawajnaka mu muka daura aure daga sama da malaiku muka kawo kasa da lefen da sadakin da kun wundo ki daga sama ni Allah ni ne wakili ni ne shaida amma auren sun da bai zama ba secret guda ne she mutane na ce cikin Madina kama annabi ya aure diyan annabi ya aure matan diyan shi kamar diyan shi ya sake mata ya aure suna kiran shi diyan annabi she abin ya fara yawo cikin Madina ya aure diyan mata ya aure matan diyan shi insha Allah ya ce annabi ba baban kowa bane kun san ba baban shi ba ya shiga annabi ni annabi ya so shi ya rene shi she nan ga Allah kuma yace wa halail abnaakum da ya da matai diyanka amma wan diyanka Allah ya kula yace min aslabikum diyanka da ya fito cikin maranka da ka haifi da maninka ba diyan riko ba
amma abin da yasa Zaidu da Zainab na auren su bai zama bane shine ita Zainab ne ita sarauniya ce she Zaidu na shi ma ba wani gidan annabi ba ko ne slave ne annabi ya duba shi zama mutum yaza da annabi ya je neman ta ya ba inda mistake ya zo kenan da annabi ya je neme ta ya ba diyan shi ya ba yaro shi na rikon nan neman da aka neme ta ne ta yi murna ba ta yi kwana ranan ba ta tama annabi ke son ta daga baya ta ji kaman ba shi ke son ba ina son ni ya ba wa ta kuma ta ji kunya kuma ta kiya odan annabi takiya ofan annabi kama annabi ne ma bu wuri na in ce ban bashi wannan kunya taji yasa kunya bar ta yadda amma ba ta son Zaidu kun yi clear shi yasa ba ta bashi peace ba kura ke maka je neman yare ka ga mata so ka ga force yare na ko soye ma ko problem kana son ta tana son ka in ba ta ganka ba ta yi kwana an ya wuri an kare problem na cikin kaman ba yi ta bane wanda zaka je wurin ta ka je ka gaishe ta ke mai tsoron Allah ke ne baka zina ka gaishe ta tafto ko fa mun ta ku sai ku yi fira zaka wuce ta ce kaka wuce kuna sai wuri ko sai dare fara kuna sai ciki wallahi soyayya na da daji love kuna sai ciki adirin nan adirin na bugun ku ba ku ci zaka wuce tana kunka ita nan ta zo da kuma tana baka wahalo ta tana baka problem kuma ko dai she ke da ka aure yare ka tungan Allah ma fata sonka ya kike force isa Zainab bata ba Zaidu peace ba sam suka yi fada kadan no to kin ba don ba don annabi ban yana aure ka ni type ka ni duwa gidan na fito ke sa muka ce Mario level ka aure yare ta fika auren ku yayi zama amma ka ji jiki an ta return ka bari yariyan da level ta su ya aure amma kai sa kai ka succeed amma ka ji jiki ne kuma ka ga walakanci domin gidan nan wanda suka aure sister suka baro su zallan akwai program gidan nan kwatanci wanda suka aure sister sun yariya guda medical doctor kwalibu guda MP ne guda lecturer ne guda hostler ne guda engineer sisters in kenan da dai program gidan babanta she when you call Range Rover when you call Land Cruiser ke kace love ya gama ke da yariya baka da basko ke maka sai ka zo gidan ne ka zo ka san ke maka yi daban ko ban ce aure ka yi daban ka dan ko da ki level shi ba ko da ki level shi a respecting ka ai ya wurin ka ji jiki da waye nake son aure masu sadda abinci wai ni wallahi wai ni malar zak ne mi shi mata amma yana son mai sadda abinci kuma ya gwada mini abinci ne shi yake so wai banku da minini minini kaga wani tun bai shiga aure ba tun mai da kashi mai kyuya wayan ga mata su ne wanda baka kai ni ka aure su har ran tashin alkiyama shi yasa auren da muka janci an yi an yin nan ba mu yi mu yi bincike ne amma ni har wayo ban ina zato kila yayu mace guda ya aura babanta ne yayu gudan nan yayu diyan riko ne don cikin yayu ya to amma in an yi jire mu yi wazi a kiyaye ubangijin mu Allah kare mu duka Allah kuma ka tausaya mana ban san me yasa na ci lokaci na duka ba barin ba ku lokacin ne saura cikin minti biyar in dai kuna da tambayi nan okay assalamu alaikum wai mace ta yi aure sai suka samu gadama she ita ta kwashi kayan da ta kai gidan manta mijin bai biyo ya ce ko ba mijin bai ce ko ba mutane ita kuma ba su ce ko ba yanzu ta samu 2 years yanzu ta samu miji
shine yayan mu ke tambayan musulunci ya bata anya tayi aure in tayi aure ansa tayi aure kan aure zinani haramun domin auren da aka daura in dai ba aure sai abu uku kawai namiji ya sake ta a wushi bai sakewa macen ta sa sadaki cikin envelope ta aika a bashi shi ita ta sake kanta kenan addini ya yarda haka ne amma ya zama da reason mai kyau ba son duniya ba bata bai sake ta ba ita kuma bata fita ba bai talak ba bai khulu ba bai sake ta ba bata fita ba sai ayi fashun sai a dokin magana akai wurin malumma kamar da ake kai reset wurin ajumar kenan ko ake wurin chief imam su ne manyan imamai gari a koro maganan nan a tambaye ta ce malam ban so sake ta ban sake wa malam sai annabi ya ba malam power ira ba su domin da ya duba auren da suke yin ba aure bane akwai wani aure ba aure bane wallahi akwai wani aure ba aure bane auren da mace ta ce man mijinta durin manka wallahi wallahi tace ma mijinta kakan babanka da zuciyarta ta tashi wai kakan babanka tace mijinta na arsa da Allah kakan fuskar da baka ka duba ya buga ta rof to wan aure ne amma sun confuse su duka araba su futa sun confuse don wannan ausa ba shi tsakanin mata da miji wannan duka ba shi tsakanin mata da miji ce malaye ne in raba su shi yasa kace shi wai research na kashe ni ko ba su ake fada ba ni aure na 17 years to 18 na ke wurin sun kashe kai ga kai sai aka kashe ai kai ga kai aka kashe ni ban kai wallahi aka kashe akwai wani aure ba research ke kashe ba ba tifi ma muke kashe auren ba auren ya tun mutu tun gida research na ga ya musu kamar ya mutu kamar mutumin ke mutu daga gida shekaru kake 37 kamar ta mans shaka auna aka ce gawa ka kawo sorry ku je ku bisa ko auren ka ya mutu sannan kai ni ka zo research shi yasa ga ya ma system bata yi aure naga kuma wakilai na mistake wanda ke da aure sai system ku ta zo gida sai mijin bai biyo ba ai sauri saboda irin ranan ga a nemi manyan wakilai su yi ni su bi a kira shi to system ta koma gida baka zo ba da mu wata biyu uku kenan ba mu sani ba tana zaman aure ne ko me a tambaye shi yana muku yarere shi ku karbi letter saki research in ba ku son ta bada laifin ta ba kenan shi ku je ku karbi takardar saki daga research ko rin tifi ma amma kuna son shi simple shi ku sa sadakin shi kimi envelope shi ku aika yi ni a bashi system ku tayi free amma in ba yi uku nan ba ko 5 years in ba ta kai aure shi sai yanzu da ta samu mijin ga a gira in ma a aika sadakin shi sai a bar mijin bai samu yaure bayan 1 month ko 3 months wannan ba gadama ko kuwa a je wurin mala karbin lata shi raba su kara yin bai tishi ma amma ya kamata a kira sai a ji maganar bakin shi amma tayi aure kan aure domin fada suka yi ba saki bane na'am alhaji barin ka bina alhaji namiji muna ce allazi wa maryama binata imran allati da allati allati guda allati allazi namiji wanda allati mace wanda allati matan da ina gane shi kamar allazi allati allati matan da yawa ne matan da eh kama yadda yace wa maryam binata imran allati da nanan maryam dan imrana allati ahsanat wanda ta kiyaye gabanta inda mata da yawa dace allati allati matan da suka
yana tambayan wai muna da wani su kabilu yare iri su wai kabilan ga da kabilan ga ba su aure wannan wannan al'ada kenan wannan tradition ne wannan culture ne musulunci ya condemn wannan ko wani iri inde kai ne kake tambaya na in ka san irin ku da irin mu ba mu aure albarkacin sunna da ilimi da addini yo try kai wannan aure ka break family ya ayyuhan nas ya ku taron mutane inna khalaqnakum min dhakarin wa untha nini wannan na halce ku min dhakarin nayi wure su maza wa untha nayi wure su mata waja'alnakum shu'uba wa qaba'ila nayi waye su yare nayi waye su kuma garruka me yasa Allah kai haka lita'arafu nayin sar ku san juna ina neman Malam Abdurrazzaq wani Malam Abdurrazzaq ciki Malam Abdurrazzaq na Ghana Malam na Ghana akwai Malam Abdurrazzaq kuma sai akwai na Ghana akwai na Accra Malam Abdurrazzaq na na Accra Malam Abdurrazzaq na kuma na Accra kuma kamar uku ne ina neman iri kaza saboda ai ya gane a zo wurin ka wanne sa na iri kawai amma inna akramakum indallahi in an ga mu iri iri kuma wanda yafi ko shine yafi ko soron Allah shi yasa wanda ya san irin su bai aure irin ga saboda al'ada da culture da fadan kakannin da to addinin musulunci in ka same shi shi ka break wannan family ka fada musu addini ka aure yariya shi yasa wannan aure daidai ne domin addini ya gamu da culture addini ya gamu da al'ada shi a yadda al'ada a rika addini a compound house take ka continue sai wuri tambaya na farko kamar an gama sallah wani suna azkar wani suna mutai muyi shi bayan maghrib da isha wani suna azkar shi wani su kuma nafira daidai ne ayi azkar cikin masallaci an kare sallah daidai ne kuma ku yi fira amma cikin masallaci ba daga murya ko wani na azkaro ko wani bai azkaro ba daga murya ce din ana karatu da karantarwa kamar da muke karatun ga ina fata an gane amma daga muryan da zai cikin daga muryan ka ya yi yanzu wani zo ya sallah ka dame ka fidda shi cikin nasuwa ina fata an gane idan in dai fira da ku yi cikin masallaci ku duka fira guda kuke wannan ba da kamar mintin kenan da ake yin kamar na masallaci amma yadda mana kamar firan ku kuke yi na duniyan ku ba kowa kuyi ku yi maku da laifi amma ka ku zo firan ku da daga murye disturb wani mai bauta ina fatan gane da yayi kyau ku je waje don firan ku na ni ku daga murye ku yi dare da komai ina fatan gane saboda ka ku dame mai bautan da zai zo ba ku san shi ba ko da ba zikiri yake yi ba ya yi yazo yana biyan sallah ko firan ku ya je deep an gane na biyu ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا الله يكاري كومي ان كان ذكري ولا تجهر بصلاتك كك دغ مريانك cikin zikiri daga muryan zai dame wani ولا تخافت بها كك يشرون كما وكنا ذكري كاياك كك اي wannan zikiri ka motsa baki da shi وابتغ بين ذلك ka sassauta murya cikin zikiri kai ta jabinka lai wani abu kana jin abin ka ne amma kake daga murya kana kowa Allah ya kiyaye wannan yasa mai zikirin kare yi damuwa haka kuma mai masu firan kasu yi damuwa a duba dai a sassauta wai tambaya wurin mata wai ana samun matan aure cikin zango malami yasa kai so ko mi zango don ni zango malami kuma ni zango boy na ce zango domin tambayan ba samun shi ko ne shi cikin zango don ka cire zango shi dai estate estate kuma ba rent ina cikin gidan shi da family shi ina fata gani
yasa in nace zan guna nufi gidan na aka tattaru ba family bane saboda rent Allah ya mani Allah ya mazango albarka cikin makafto amma kuskure ni kagan mace aure cikin gidan zango wai tana cikin gidan yayi she ta sa riga ba brazier ta sa riga ba annu ta dore zan zango kake samu kusfa wurin wanka na bayan gida ko cikin gida ka samu mace aure ko budurwan wani diya ta dore zani kawai ba partski ta shiga kusa ta yawa kuma ta fito ta shiga daki sai muke tambaya cikin fitowan ki mutun yayi su mai cikin fitowan ki yaran wasa su ne su gamu da kiyayi jama'a mu ji tsoron Allah ko waye ki shi kan matan shi ko waye ki shi kan yaran shi at least yi magana indai kina cikin gidan zango situation ni ba gidan kanki bane ki ya kanki ki rufe kanki yanda ya zama dole ki sa brazier waje haka ya zama dole ki sa brazier cikin gida don gidan ba naki kare bane akwai mutane ne ba mahramin ki bane amma yariya na cikin hallin babanta yariya na cikin gidan babanta ita da brothers din ta ne ba ba ko cikin gidan yariyan ta sa riga haka daidai ne ta shire dikunta daidai ne don ita da yayanta yayanta kada zai rake ta makka a ba su visa da mijinta da babanta ina fatan gane sai sa ire-ire irin wanga shiri mazan nan ne ba su da kishi na ce muku zango kake samu namiji bai da kishi ma ba zama gida guda bai gwada kan matanka sake tawo zama gida guda kan yi kamar arna na taba wazin ga ko bayan na ce cikin zango aka buga ludu da matan wani eh zango kenan suna buga ludu samari bai aure ba ya sa nika da singlet wani mai cire dibe nan ganshi shi da amaryan wani matan wani suna buga ludu kuma wai da aka buga ludu sai shi ita amaryan ita tawi sai suka dame samari suka mai siya sai wasu ga suka buga ludu na komiji ya je aiki she samari ya yi mi ya wi isa cikin jin dadin shi miji ya shigo gida kenan sai na koro ma wani kaman yau ya wi amma bai ce ya wi wai ya yi mi wai wallahi kuma shi wai ya ji Hausa kaga mun daga mu cikin zango ne shi irin asan bai ji Hausa kan ga Hausa shi bai da kyau wai Allah yau ban su bakin mahaifadi kaman kotoko ya ce has ludu kuma ana ce Allah sai faji da karfi sai gaban mijin ne faji sai miji ya fushi ya shiga janta an ci matan shi a sai ludu kenan wanga duka arnanci ne cikin addini sai sa a kiyaye saboda Allah yau tambaye mu las sai sa mun yi sallah kaduwa min ta mun yi sallah itet na kuma rin karbi na ku ngama yin shi lasu ke lasu ka yi tambaya ina aha sai Allah yace wa uhilla lakum ma wara'a dhalikum ina tuka abin da na zana Allah yace banda abin da ni na kiranga kowane aure zaku yi halali shine ke tambaya mallan ka ce ban ya aure diyan sister na ni rafa ni na diyan shi isa ya kenan da kun kajin su kenan ko akwa wannan ma aure shine asali da kanan ga sister ka da kanan ga yayan ka namiji eh she ke ka haife yaran maza ke ka haife namiji she brother ka haifewa na mace yaran nan a gama su aure cikin musulmi shine number 1 auren da yafi kowane aure kyau cikin addini ke belle gidan na koi sarauta ko gidan na koi kudi wannan aure fi ayi kamar ni ke da kudi ina da companies ina da companies turai da Ghana duka she na da diyan mace writing ni yariyan nan ya kamata yi mata magana in ta yarda ban forsun ta ta aure diyan brother na wan madan wan fada ko ta aure diyan sister na wan madan wan fada
saboda kudin mu da sarauta mai saura gidan mu she sa cousins yaran yaya da kani su su ya su yi aure ni ba auren diyan yayana yayana bai auren yarana amma yaran mu mun gama su mun gama yaran mu aikle mu mun gama yaran mu wannan aure addini ya recognize shi in bai kuskure kamar auren ali da sayyidina ali da na so shi Fatima kenan kun san me yasa aure yafi kyau abin da yasa aure yafi kyau in dai kaman in nayi fadan na zaje in ni nazo ni nazo gidansu shi wannan mijin diyana ne mace nan sai nazo gidansu ni nazo gidansu da nazo gidansu ni ya mijin diyana wani ne ni ne wani shi eh ni sarkon shi ni surukin shi ko ni mini ne ni rafani shi in dai kuma ita kuma shi ma baban shi yazo wurin su yariyar nan min shi kenan eza in ai fa da nazaje in akwai sarauta da kudi jikokin da su ci arzikin nan sarautan bai fita gida shi yasa wannan aure ake yin cikin sarautan kasan Larabawa har yau ba su taba yadda wani Kuwait wani Qatar wani Bahrain wani Saudiya ba su taba yadda diyan su yaje aure wani gida ina fatan gani belle ma kaman outside kaman diyan wani sarkin Qatar diyan shi zai aure shi ne bai ce ya ji aure diyan sarkin Bahrain amma diyan shi zai je aure wata America Allah ban sani ba politics an ya kashe shi ma saboda aka yi wasa abin jini ya fita koma wani gida isa muna ce mishi auren gida amma wannan aure ma za yana ba wani su kazanta auren ya fi komi dadi don rabon shi na da wuya kuma eh dewa aha eh suna yin musulunci to shi yasa yau mun fahimtar da su shi yasa akwai aure tsakani yaran ya da kani ana aure ni diyana mace na aure na sa farin shadda sister na kuma diyanta namiji na aure ta sa farin shadda mun gama yaran mu an gane wannan aure daidai ne dan kure sala mini 1 minute nan ka kana da mata yaza kana da mata ya ka kashe ta mutun ni matan shi ta rasu eh ku kiyaye alisin ku kaddara na bi amma na san Allah ya san niyyanka alishi da kidaye a kiyaye alishi sosai baba annabi yusuf alayhi salatu wassalam yace ma brothers in yusuf inni akhafu an tadhhabu bihi ko wai ana kuna almajire kuna masallaci ana kawaye ba komi cikin kansu an yakul inni akhafu an yakulahu dhib wai almuhim ya da aka zo ki yaro wai ina tsoro ku je da yaro nan kure ne da aka zo ka ce kure kuma yi bakin mutum kenan wai mutum nake da mata she matan shi ta yi ta rasu ya yaure kanwanta eh man ai ba shi cikin wanda na fadi abinda ba shi cikin wanda Qur'ani ya fadi kai ya kai ma bai fika tambaya ba ai ai sayyidina Usman man zunnurain man ya aure diya annabi mace ta rasu shaka kara mai ko sai sa an ka aure mata ta rasu kai ka aurewa sister ta to ta duba yaran ta no ko aifu kuma yaran na si mani guda isa ya ya kana inda Allah ya ce ta mai shi na da kyau wai baya gama ba sisters biyu baya gama matukan guda na da rai amma guda yi ne ya rasu an ya kawo guda wai ana so a gane
wayo shi ni Valentine ko Valentine Valentine suke ce manyan bata lokaci na kan Valentine muyi wazi yayi wa kai sai dai mu ga mu budurin mu da sisters mu suji tsoron Allah kan addinin musulunci laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana annabi sallallahu alaihi wasallam ina tare da halayya masu kyau liman kana yarjullah ga wanda ke tsoron Allah yake son ga mushi da Allah yake kyau ya koyi da wurin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ina ga annabi ya tambaye ku kai sinsiran tashar kiyama eh annabi na da tambaye zai tambaye mutane kama ana so a rena hankalin shi ababen da kuke yi yau annabi ya kawo muku na Valentine na musulmi eh wai nuna soyayya ma masoyiyanka har kaga mata aure ma na yi jiza sai dai wani date da aka aje ke daga ka sai wani chocolate ka ba matanka ke baka sai chocolate kullu baka sai balango kullu baka sai akwadu ka bata baka sai papaye sai da ranan Valentine kafta da wallahi muji tsoron Allah yanda muke tafiya da addinin ga yau muji tsoron Allah an bar wade su ababai sun zama addini yau wazi kai ma na raban tausai kai ka zo kai wazi kan birthday wazin birthday kan manyan maluma na yin wani sha ce na yi fito maluma kanana kananan ga me sai je karshe zo na disturb mutane mini dalilin to mun gan cikin TV maluma na yi sha da da mena bai ce annabi ya yi ba bai ce annabi ya ce yayi ba wai ya ga maluma su yi sai zama dalili nace wanda ya girme ni sai saban yayi maganar shi kan abin da annabi bai yi ba to yasan annabi ya girme shi sai sa wani Valentine wani red wani nuna soyayya wanda yayi duka ya je ya amsa ma annabi ran tashar kiyama abinda manzon Allah bai yi ba bai ce ayi ba bai gani ba ba addini bane jiya bayan rasuwan shi kuma da sahabbai to bai zama addini har mu je kiyama sai dai mu yi tafa da mu da ku sai sa Valentine ba addini bane mu ji tsoron Allah sisters mu ku kiyaye in dai kuna son annabi ku bari ba addini bane Allah ka ji tausayin mu lokaci kai da kanka can cikin magananka yanzu da kayi magananka yi yiwuwa wani aure ni da kai ya yi yi yiwuwa aure da yanka kawai ma shi ne yake tambaya sai na hali da annabi kamar ya da kan kuma annabi ya ba sai na hali ya sunan sai dinari Ali bin Nal Majrai Ali bin Abi Talib ya sunan annabi Muhammad ibn Abdullah baya da kalibin eh aga mai shi baya da kalibin cousins su cousins ne eh cousins ne ba ina wa shi ce wai ya da kani ta bangaren baban ku guda umman ku guda ko ba na gwada duka eh amma wanda ke gefe wannan ba da shi muke kamar yaya okay wai kamar idan mace bata son aure aka ce ita ne bata son ta mai da ni sadakin ta fita aure to wai ta haifu mai fa haifuwan yayi belin ta a bai belin ta muna batun auren da aka daura ita ta gan wani ta ce bata son aure an tambaye ta niwa wai a bai da karfi wai shawa wai a ban son shi me ta gani ta kai wata ga makowa mijin na kuka wai bai ko muna na ya mini ne mai yafewa in da kuka wai ban son ka tana sai kan kafanta kamar da aka yi ma annabi ya ce kin koma da gonan shi ki bashi ya ce eh annabi ya ce koma ki bashi ki fita ta mai da shi ta bashi ba haifu ba bata haifuwa ke yi ba duk ita ne bata so amma shi ke cutanta ga nuwa ga wahala ga duka ga fita ba kuda abinci wannan bata bashi komi ta je wurin malumin ta karbi rabawa ya so ta rika kudinta ka fahimta wasu jama'a ubangijin mu Allah wai immigration officer dan wan shi ya mutu sun da za su rika ga wannan na shi hukuncin shi in dai ba law ya aje wannan ba ina gaba ba in dai ina cikin dokokin aikin su da aka sa shi bai fita rika Allah ya gani ina fatan gani amma in dai kamar abin da ya shiga cikin na aiki in dai bai affect loan shi ba da in yayi bayani abin shi amma in dai ko yayi
cikin rusun aikin su aka zai ubangijin mu Allah ya san da zaman shi ina fatan gani ubangijin mu Allah ka fahimtar da mu inna muka kuskure Allah ka yafe muna ina so yi addu'a ma abin da na gani kan dan uwan mu Abdurrashid wanda ke zaune gashi nan nan suna ce wai maka maka ko bai san na fadi ba ni da shi bamu da kowani firi ina gan shi wurin wazi ne kawai ko da yake baka ina so yi mishi wazi ya bar sace wannan kawai sauraron yi mishi naga abin da yayi gaskiya kamata mu yi mishi addu'a domin Facebook yau akwai amfani ciki akwai albarka ciki amma ya za ka yi amfani da shi a fitar wurinka wanda suna yi su malefi wanda suna yi suna duban funtun mata wanda suna samun lada ciki muna wazinga in dai ban yi kuskure ba in dai kun ya ku duba mini kan Facebook so dai wa kamin shiga gidan akan 2000 in ba wanke ba tuke wani lokaci 3 mutane 3000 ke kallo live wani 2000 so dai wa sun fi mu yawa suna ci amfani kenan wata bawiyan Allah ne da na ganshi shi ban fitan dai gaskiya ban yana duwa ba domin yana da ban tsoro bayan ta ko bayan ta ne kaman mace mai ciki ko ya cikin mace yayi girma to wannan ciwo ya fi cikin mace ne ko abin da ya fito bayan matan kaman mace mata na ciki yayi dogo ne to wannan ciwo ne fito bayan matan ya fi mace mai ciki ma girma na yana zube ne kan gado shan an daga abin kuma talaka ce na gan dai yana yawo kan Facebook ya rika kudin kaman yaman jama'a haka nawa ka kashi 400 million jama'a ne ke amma da talauci sai Allah ya shiga cikin Facebook shi ya yabi da zai yi wa bi mutane ya samu 500 million abin da sai nake addu'a ne shekaran jiya na gan video matan ai mata operation ta zo gida ka ce ba wani tare da ita ba diyan shi ba bata san shi bai san ta ba ya tausaya mata ne irin zuwan nan kudi yayi ki da shi to kaga ya doki advantage social media ya aje ma kanshi wani sarakan da kiyama ya gudu shi da kanshi kuma nayi imani da Allah tun duniya sai Allah ya biya shi don bata da kowa sai Allah da bayin Allah kai kokari ubangijin mu Allah saka maka da alkhairi ubangijin mu Allah ba suruka da suka taimaka lada masu taimakon musulunci da mutane da malumma da da'awa duka Allah ka taimake su Allah kai musu albarka inda muka yi kuskure Allah ka yafe muna yayan mu Alhaji Hamza wanda muke masa addu'a kowanne lokaci me gaskiya TV nashi ne muna wazi bai karban kowanne sidi shi da shi yayi maka kyauta muna roƙa Allah Alhaji Hamza Allah ya mishi albarka Allah kai mishi budi Allah kai ma yaran shi albarka ubangijin mu Allah ka gyara mishi zuriyar shi da dan uwan mu yayan mu Mahmud wanda ke yawo yana dukan kutuban Juma'a da matan shi Ajiya Tayyiba ubangijin mu Allah ya masu roƙa albarka